أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا أفرج علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على رسولنا وحبيبنا محمد الذي جاء بالقرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. ثم أما بعد، فسلام من الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. gashi bisa yardar Allah da kuma ikonsa ya so ya yarda ya aminta ya saki hada mu a wannan masallaci mai tarin albarka wanda aka saba tunatar da mu dokokin da Allah ya tanada a cikin littafin sa mai tsarki alqur'ani. Fata abinda ake karantar da mu yau da kullun Allah ya sa ya zama mai amfani a gare mu duniya da lahira. Yau ita ce ranar Talata 5 ga watan Shawwal. Hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam tana shekara 1442 wanda ya zo didi da 18 ga watan Mayu. Miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam tana shekara 2021. Idan ba mu manta ba, ƴan uwa, muna karatu ne a cikin suratu Sad. Karatu mu da ya gabata jiya mun kwana a cikin shafi na 455 a kuma ƙarshen aya ta 40 daidai. Faɗin sa madaukakin sarki, wa inna lahu indana lazulfa wa husna ma'ab. Wanda ayo gusa karfi ko Allah ta'ala za mu tashi farkon shafi ko kuma farkon durin ayata 41. Wa zukur abdana ayyuba iznada rabbahu anni massani shaytanu binusbin wa azab. Insha Allah Allah rahma muna lafiya ya jama'a insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نعم. واذكر عبدنا أيوب إذ نادى ربه أني مسني الشيطان بنصب وعذاب. قر برجلك ووهبنا له أهله ومثلهم معهم رحمة منا وذكر لأولي الألباب. وخذ بيدك رجسا فاضرب به ولا تحنس إنا وجدناه صابرا وإنهم عندنا لمن المصطفين الخير. واذكر إسماعيل واليسع وذا الكفل وكل من الخير. هذا ذكر. وإن للمتقين لحسن مآب. جنات عدن مفتحة لهم الأبواب. Okay.
خالدين فيها يدعون فيها بفاكهة كثيرة وشراب. الله يشكر لك. إن هو سورة صاد وسورة داوود. جيا mun ji yadda Allah ta'ala ya labarto mana labarin annabi Dawud da irin baiwa da ya masa ta yadda shi da tsuntsaye da duwatsu suke ta tasbihi a tare sai kuma Allah ya masa baiwa ta samun da dan shi kuma an hore masa mulki bayan mulkin an bashi dukkanin karfin fada a ji ta bangaren aljanu da tsuntsaye da iska ma wannan tana kai komo busa umarnin annabin Allah Sulaiman kuma Allah ya gwada mana cewa tabbas ya jarabci Sulaiman ta yi da ya karbe mulkin ya baiwa wani amma Sulaiman ya yi nadamar abin da ya faru ya kuma nemi afuwa da ya fiya wajen Allahu Allah kuma ya masa afuwa ƙarshe ya roki Allah ya bashi mulkin da in bai cin shi ba za a ƙara samun wani mai mulki irin sa ba Allah kuma ya karba ya bashi ta yadda ya bashi aljanu suke masa hidimar komai wasu ma in sun yi laifi a kama daure da kake daura mutum kana da kurkukun mutane haka annabi Sulaiman yake da kurkuku na aljanu wanda shi kadai Allah ya ma wannan baiwa dukkanin wani wanda ba shi ba a yau idan ka jace maka ya daure aljani to dan dago ne tashin karatun mu a yau Allah ke ce mana wa zukur abdana ka ambata masu labarin bawan mu wane ne ayyuba shine annabi ayyuba shi kuwa jarabta da aka masa shine an jaraba shi da rashin lafiya iznada rabbahu lokacin annabi ayyuba ya kira ubangijinsa cewa anni masani ash-shaytanu binusbin wa azab yace shedan ya jarabce ni shedan ya shafe ni ya matsa min ga dai gajiya ga kuma tsabar azaba kulli ina motsa ba dai sauki Allah ya ce to ai shikenan tunda ka yadda muni rabbi anni masani ad-durru wa anta arhamur rahimin eh rabbi anni masani ad-durru wa anta arhamur rahimin yace ya Allah cuta ta shafe ni amma kai din kai ne fa mafi jin kai mafi tausayin masu tausayi nan kuma yace anni masani ash-shaytanu binusbin wa adhab shaydan ne sai dauki abin ka cho kam daga janibin Allah subhanahu wa ta'ala jingina ma shaydan tare da cewa shaydan bai da tasirin komai bai da ƙarfi ko fawa ko iko akan ya cutar da wani bai iyawa Allah ce to tunda ka dawo inda muke ka nemi mafita ga tanan urkub birijlik ka shura ka harba ka buga da kafarka hadha mugtasal yana tuntsar kafan nan ko ya shura ko ya harba ko ya buga kwatsam sai ga ruwa na bubbuga Allah ce wannan mugtasal eh mugtasal abun wanka ne na wanka ne baridun mai sanyi wa sharabin kuma a sha ma'ana a sha ayi wanka ka gane a sha ayi wanka an baka an ce ka sha ka shafa to ka sha ka shafa amma idan aya ce aka ce ka sha ka shafa to akwai matsala ka gane ai ka sha ka shafe jikinka duka idan aka ce ka shafe jikinka duka to shi fa shafe jiki duka akwai inda ka gane ai akwai inda wani abun ba zai je wurin ba in an baka rawa aka ce ka shafe jikinka duka kai ka san akwai inda ba za ka kai shi ba ka gane ai idan ka kai shi can kai ma ka san kana da matsala ai Allah ya sa muna ganewa to amma na san an baka garin magani aka ce ka shafe duka hadan za ka shafe to rubutu ayar Allah ba a kai ta wannan wurin ai har tara hadha mughtasalun baridun wa sharab abin sha ne mai sanyi ga kuma na wanka asha ashafa wa wahabna lahu ahlahu Allah ce mun masa baiwar ahalinsa duka wa mithluhum ma'ahum muka kuma ninka masa kwatankwacin su tare da wadancan Allah ce rahmatan minna wannan rahma ce tausayi ne ta bangaren mu eh mana rahmatan minna aran ma hida abin yaso ya dauke shi ni ma ya dauke ni eh rahmatan min indina da duka muke so mu tafi shi ma ya so ya tafi min indina sai daga baya gane min nani ni ma na tafi wajen min indina din kai kuma na gane cewa min nani rahmatan minna wannan rahama ce da jin kai ta bangaren mun ji Allahu wa zikira sanan tina tarwani li ulil albab ga dukkanin mu abota hankula duk mai hankali idan matsala ta same shi kai ko kan kokensa zuwa ga Allah
Allah shi kadai yake da maganin da zai warkar da cuta, Allah ka yi dukan damuwa. Allah ce kuma dadin dadawa wan khudh bi yadika dhibsan, kai damka daya da hannunka na rumtsi. In aka ce dhibs, rumtsi abin da ya shafi cikin hannu ko na ciyawa ko wani yayi ko cuci ko na mai kama da haka. Fadrib bihi, kai duka da shi, wala tahnath, kar ka warware rantsuwar da kai, ka tabbatar da cewa rantsuwar da kai ta tabbata. Allah ce inna wajadnahu sabira, haqiqa mun samu annabi ayyuba a matsayin mai cikakken hakuri, yayi hakuri matuka kan jarabawa da muka masa, saboda haka Allah ce ni'mal abdu ma dalla da bawa nagari mai mai da al'amuransa duka zuwa ga Allah. Innahu awwabun, lalle annabi ayyuba ya kasance mai mayar da al'amuransa duka zuwa ga Allah. Allah ka samu zama haka, amin. Wazkur ibadana, kaga to ana ga maka wazkur abdana, wazkur abdana, an zo wazkur ibadana, za a yi jam'u kenan. Ka ambata musu labarin bayinmu Ibrahim, annabi Ibrahim, wa Ishaq, da annabi Ishaq, wa Yaqub, da annabi Yaqub, ulil aidi, dukkan su masu karfin fada a jini, wal absari, da lura. In ana magana haka addini, da an ce Ibrahimu, aka ce Ishaq, aka ce Yaqub, to tabbas an san suna da rawar da suke takawa da kuma rawar da suka taka a addini. Allah ce inna, lalle mu din fa akhlasnahum, mu ne muka tar, muka tsam, muka tsarkake su, muka tace su, muka tsarkake su. Akhlasnahum, mun tace su, mun zabe su, bi khalisatin dhikrad dari, bi khalisatin dhikrad dari, ka gane ai, bi khalisati dhikrad dar, bi khalisatin dhikrad dar, ko kai idafa ko kai tanwini, kamar can da mai wancan wane ne, mai tanwini da jarra, mai tanwini da jarra, ya salam, kaga ayar ta bace, to shikenan dai. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel, shikenan. Allah ce mun tace, mun zabo su Ibrahimu da Isa da Ishaq da Yaqub, bi khalisatin, da zaba ko tata ko tsarkakewa ta musamman ko kebewa ta musamman ta zikirar dara ambato na gidan lahira. Kullun aikin su shine yaya lahirar su za ta yi kyawu, yaya za su samu su cika da imani, yaya za su samu kyakkyawan makoma gobe kiyama. Allah muwa kamar haka, Allah ce wa innahum, lalle annabi Ibrahimu da Ishaq da Yaqub, indana a wajenmu, laminal mustafainal akhyar, suna daga cikin tatacci kuma zababbe. Al-istifa, na daukar ma'anar zabe, haka al-ikhtiyar shi ma na daukar ma'anar mene, zabe. To ma'anar su haɗu waje guda, dole ka dan san yadda zaka yi. Can da Allah ce maka inna Allah astafa Adama, menene ma'anar? Allah ya zabi Adamu ko? Wakhtara Musa, me ma'anarsa? Musa ya zaba. Wa ana ikhtartuka, ni na zabe ka da kaina. To nan kalmomin guda biyu sun haɗu, ma'ana Ibrahim da Ishaq da Yaqub, Allah ce suna daga cikin zababbu kuma tatacci, waɗanda sai da aka tace na musamman ne su cikin na musamman. Wa zkur Isma'ila, labarta musu labarin babban dan Ibrahimu shine Isma'ilu. Wal yasa, da annabi al yasau, wa dhal kifli, da annabi dhul kifl. Allah ce wa kullun, dukkanin waɗancan da kaji min al akhyar, suna daga cikin zababbun da Allah ta'ala ya zaba, ya fifita su akan waɗanda ba su ba. Allah ce hadha dhikrun, wannan fa tunatarwa ce, wannan alqur'anin wa'azantarwa ne. Wa inna lil muttaqina la husna ma'abin, Allah ce lalle masu takawa suna da kyakkyawar makoma, Allah ka mana ita. Ina ne kyakkyawar makomar? Allah ce jannati adin, aljanna ce ta dawwama. Mufattahatan lahumul abwabu, Allah ce kofofinta za su same su a buɗe kafin ma su je an buɗe kofar. وسيق الذين تقربهم الى الجنه زمر حتى اذا جاءوها وفتحت ابوابها
eh kafin su zo kofar a bude take su kuma arnafa wasiqal ladina kafaru ila jahannama zumara hatta idza ja'uha futihat abwaaba sai sun zo sannan a bude yan wuta sai sun zo a bude su ko aljanna kafin su zo ma kofar a bude take hali kenan mufattihatan lahumul abwaabu aljanna ce ta dawama wace hali ita wannan aljannar kofofinta a bude suke dan kawai an aljanna su shiga cikin nutsuwa da kwanciyar hankali Allah ka sa mu ne muttaqiina fiha Allah ce yan aljanna suna kishingida cikin aljanna yad'una fiha suna ta kira suna cewa a kawo musu a cikin aljanna nan bi faqihatin kayan marmari kasiratun masu tarin yawa wa sharabin da abin sha duk abin da ka bukata akwai lahum fiha faqihatun wa lahum fiha ma yad'un Allah ce dukkan abin da suke bukata na kayan marmari akwai duk abin da suka ce a kawo Allah ce akwai shi Allah ka azurta mu da shiga bayan nan me yake kama kun aljannar وعندهم قاصرات الطرف أتراب نعم هذا ما توعدون ليوم الحساب إن هذا لرزقنا ما له من نفاد هذا وإن للطاغين لشر aida nake ne wada zuwa Allahu mutimmun nuruhu wallahu mutimmu nurihi in kace mutimmu rufa dai kace nurihi mutimmun nuruhu shine abin da nake nema amma abin ya makale amma dai alhamdulillah masha Allah wa indahum Allah ce yan aljanna suna da qasiratu tarfi masu takaita ganin su wadanda ba sa hangen nesa ba sa kallon mazan da ba nasu ba atrabun Allah ce kuma tsare kun juna ne in matan aljanna sa'annin juna ne babu wata ai shekara 40 da ai shekara 20 ka gane ai babu ai shekara kaza da ai shekara kaza ka sanin gidan duniya ne idan mutun yayi ya shekara 10 da ita sai ya je auri wata wannan shekara ta 10 da aure ko shekara 15 da aure ko ma shekara 20 ko 30 ya karo kabe isa fa inda an kai 30 to kuma Allah ya sauka ko 20 kai ko Allah ya sauka ko inda an kai wannan shekarun to kai dai kawai ka zama ceremonial shugaba ne kawai shugaba ne je ka nayika dan a lokacin ita wannan da ta shekarun nan to ta samu wurin zama sosai ta zama ita ce hafsan hafsoshin tsaro ta ƙasa baki daya ƴaƴan nan nata maza da mata duka sojojin ta ne kuma musu umarnin ta suke aiki to ita da kai da ita haide lallashi idan ka matsa mata ka sa su maka ku wallahi na ga masu ma bore su ma ku Allah cikin sauki da ta ce ku do mataki Allah za su do mataki ka gane ai shi yasa ka dan yi da dan dama dama ka gane kafin ma ta waye ƴaƴan nata su tashi su yi wayo to kai musu abin nan ka gane ai zama kai ne mai gidan cikakken control ina hannunka amma ai Allah in ka zama abin nan ai shikenan Allah ya kiyaye sai ya ce Allah ya ji kanka kawai illa iyaka anan gidan duniya zaka samu wata matar tana da shekara 40 yau kuma gashi an auro wata ita kuma tana da shekara 18 ko 19 ko 20 shin dan Allah tsakanin wace mai shekara 40 da mai shekara 20 za su zama daidai yanayin zubin ba daya bane yanayin kirar ba daya bane kuma ka kalli da yanayin da ake tafiya shi
a halitta wacce Allah subhanahu wataala yake yi, ka kula da ke wani tsarin Allah, wani tsari da Allah yake yi, har kullun haihuwa tana gaba tana ƙara kyau. Ya'yan da ake haifa suna ana gaba suna ƙara me, suna ƙara kyau. Ka kula da kyau, kai ka kalli gidanku ka gani, za ka ga galibi na farko farkon sai ka ga shi a hankali, na ƙarshe ƙarshen su ne za ka gan su kyawawa. Allah ne ke ga maka wannan. Ka sa ido da kyau ka kula ka gani. Ita haihuwa kusan haka take, ana gaba tana ƙara haske, dan kullun wancan ƙara jikewa yake, wannan kuma yana ƙara danye cewa. To waccan da aka aura shekara 45 zuwa 50, wannan da aka aura yanzu za ka tafi waccan haske da fari da kyawu da menene komai ta fita, ila haka ne. To kuma da an zo abin nan, sai ka ga ana abin nan, sai ka ga wannan na kallon wannan cewa ai ni dai yarinya ce karama, ka kowa komai shigar da wannan karama ce wannan babba ba ta iyawa, ka gane ai. Ita wannan an sayo mata yar irin yar rigan nan, yan matsatsar rigan nan da hoda da gazuru da jan baki, ta wani sa wani abu kashe ido, ta wani menene menene da wani abu wani fish eye, fish eye yake ko menene, eh eye shadow ba fish eye ba, eh akwai babasu bananza bronza ba kaji ba, bronza ita tana saman fish eye din, ba fish eye ba kai. Tana sama eye shadow ita bronza, kaji bronza ita kuma to ake liga ta, yake ga kunci na walƙiya yana salki yana dauka ido. To idan wannan ya shekara 18 ta liga, za ka ga kuma tunta dama ai da sauran tsoka da bargo alaje yana walƙiya, ita kuma waccan ya riga bargon ya tsiyaye, fata ta liƙe ta yi talallaba abin nan yadda ka san jani talau, ka gane yadda ka san mabusa da mabusar da aka fara hurawa, aka samu awa biyu ana hura ta, da wanda aka siyo sabuwa ba a hura ba, yaya zubin su yake da bambanci ko. To ita wannan in tai wannan kwalliyar mai kyau, ita kuma wannan gwaggwan ita ma in tace za ta kwaikwayi wannan, to billahi azim ina ga man kai in ta maka wani kallon kila ka fita da gudu. Allah ka tsamanin ko aljanna ce ta shigo a gida, ka gane ai. Ashe kwalliyar yarinya daban, kwalliyar dattawa daban, kwalliyar tsakatsaki daban. To ranar kiyama a gidan aljanna in mun hadu a can, insha Allah ta'ala, yan matan kansu ɗaya ne, ka gane ai, dukkan su yan shekara 18 ne, ba wata wadda ta dara wata alaji, ba wata wadda ta balantana yake ce kin fini tsufa ko na fice kuruciya ko na mai kama da haka, a Allah ya ce qasiratul qalbi atrabun, tsare kun juna ne, imana tsare kun juna, ba wata wadda ta kota. Allah ya ce haza ma tu aduna, wannan fa shine abin da ake muku alƙawarin sali yawmil hisabi, dan ku shirya shirin na bincike, duk mai buƙatar ya sha ya tsira to ya aikata aiki na gari. Inna hadha la rizquna, Allah ce lalle wannan arzikin mu ne, malahu min nafadin, babu ran da zai kare, ba shi ba karewa, shugo ku abin da ke hannunku mai karewa ne, ma inda kum yanfadu wa ma inda Allahi baqa, imana nafada yanfadu, ka gane ai, nafad na Allah baya karewa, na kuke karewa. Haza Allah ce wannan kenan, ka fahimci wancan sakon da ya gabata na kyakkyawan masauki ga mutanen kirki, Allah ka sa mu zama haka. Wa inna litagina la sharra ma'ab, Allah ce lalle masu dagawa, masu shishigi da ƙetare iyaka, Allah ce suna da mafi sharrun makoma, Allah ka mana tsare. Ina ne mafi sharrun makoma? Allah ce jahannama, jahannama ce ko sunan ka san ba dadi yayi, jahannama janna, jahannama janna, jahannama jannatun, kai ka san da bambanci. Yaslaunaha, Allah ya ce za su shige ta tare da konuwa. Fa bi'sal mihadu, tir da shimfida ta kasance wuta, Allah ka mana tsare. Haza Allah ce wannan gashi nan, fal yazuquhu, su dandane shi, hamimun, ruwan zafi ne, wa ghassaqun, da kuma ruwa irin na gulando, ruwan ciwo, ruwan gyambo, shi za a tattaro a tattaro a tattaro a hada waje guda, alaji a ba in wuta su shi. Wa akharu, Allah ce akwai wani na daban, mamin shakalihi, irin zubin wancan amma shi ya sha bamban,
azwaju Allah ce nauyin azaba fa a jahannama nau'i nau'i ne kala kala ne iri iri ne zubi zubi ne bayan sun hadu sun kammalu cub da cub sai Allah ce akwai kari hadha fawjun wannan wani taron jama'a ne fawuje afwaje jami'i ne na fawu in ka ce fawjun jama'a afwaj jama'a jama'a hadha fawjun Allah ce wannan wani tarin taro ne na arna ga su sun zo bakin gaba yan mutuna ce to ina za a sasu Allah ai ba wuri la ce ina muqtahimun ma'akum za su kutsu ne za su cusu tare da ku al-iqtihamu fa shiga ce wacce take babu shiri shiga babu shiri ka san duk yadda wuri ya cika in aka ce za a shiga da tsiya ana shiga ko ba a shiga da kaji an mutun na cewa wurin ya cika ba biyo shi bane da gudu wallahi ina ga maka haka biyo mutun Allah dai bai ma san lokacin zai shige ba da gudu alaji da dadewa fa anan rafuka fa mun je shan mangoro can wajen inda ake cewa lambun dallewa a yanzu amma da ba na shi bane lambu ne na al'umma ka gane ne can ake zuwa aje a shawo mangoro ayi menene menene mun je can alaji da aka yi wata wawa kora ni dai Allah ya sani lokacin zamu shiga ko wani rami da zamu ji ina ga maka ramin ban iya tsallake shi shiga ne da ne shiga na tsallake nayi tsalle na hau amma da aka rara komo da gudu wallahi ina ga maka Allah dai sai da nazo gida sannan na gane wai ramin nan ma ya aka yi da shi alaji ina da gudu da tsallake shi nake jin fa shi kuma wani ina ga maka da aka biyo shi wani shinge ne wallahi da ya kutsa ya shige cikin shingen nan sai bayan da aka wuce aka zo ake cewa wani fito ci bai san ta inda zai fito ba ai bai san ta inda shinge alaji da kaya ko ina wallahi ta ci ya kutsa saboda wuya alaji ai da kaji ana cewa ba wuri to Allah ba ayi kora bane in aka yi kora tsaf zaka samu wuri ka shige kuma kaga wani ya tafi normal to ainihin makaranta yanzu lokacin da makaranta ta cika ana ta karatu haya haya ana ta karatu in aka zo aka ce ma shiga zaka ce ba wuri amma da mallam Audu ya biyo ka da ya ba hagu wannan ya ta soka ka ji falau falau billahi lazimu da gudu ko kun kai ku goma kowa sai ya samu wuri ya shige tsaf ya laje kai kana ma tsaya ma ce kawai ka kauce za ka kauce kaji to al-iqtihamu kenan shi yasa Allah ke gaya ma ƴan wuta cewa shiga ne za a yi da ƙarfin tsiya haza fawjun muqtahimun ma'akum wannan wani tarin taro ne wanda zai kutsa ta cikin ku nace la marhaban bikum la marhaban bikum nace ciki sai su ce ne nayi wajen ai ko babu ba a makulale ba maraba ba la marhaban ma la marhaban bihim haka nayi tsallake kenan ai na koma wancan na gaban na wuce la marhaban bihim akwai bikum din tana can gaba la marhaban bihim ai ba a maraba da su ai ba a lale da su waɗanda su za su shigo ai ba a masu maraba innahum salun nari domin za su konu da wuta qalu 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 waɗannan da za a shigar din ko kuma waɗanda za a shigo da su din za su ce bal a antum la marhaban bikum ku ne ba a maraba da ku ku din ku ne ma ba a maraba da ku domin me dalili antum qaddamtumuhu lana manyan ke ne ake gaya ma wannan ku kuka gabatar mana ku kuka ja mana ku kuka jaza mana kamar yadda Allah ya ga mana Fir'aun zai jagoranci shi ma jama'arsa ya qadumu qaumahu yawmal qiyamati fawaradahumun nara to duk wani wanda ka ba akan bata shi zai jagorance ka la marhaban bikum a ku dai ba a maraba da ku antum qaddamtumuhu lana ku din ku ne kuka gabatar mana wannan azabar saboda ka fa bi isal qararu turda matabbata ta kasance wuta Allah kamar da tsare qalu imana qalu kananan za su ce rabbana ya ubangiji mu Allah muna roƙon alfarma man qaddama lana haza Allah duk wanda ya gabatar mana da wannan wanda ya mana dalilin shiga wutan nan fazidhu azaban dhifan finnari Allah ka kara mashi ninkin azaba a wutan nan ka kara mashi ninkin azaba a cikin wuta can wata ake cewa kalikullin dhifun
duka an ninka makowa roko ne kuka yi ko ito mun karba na'am me ya faru gaba Allah rahama wa qalu wa qalu ma lana la nari rijalan kunna nahuddu min al-sharir attakhadnahum sukriya namzagat anhum labsar inna dhalika lahaqqun takasum ahalin nir qul innama رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار قل هو نبأ عظيم أنتم عنه معرضون ما كان لي من علم بالملأ الأعلى إذ يختصمون نعم kalada wa qalu in wuta duka sun gama kammaluwa a cikin wuta duk wanda aka yanke mahukuncin shiga wuta ya riga ya gama shiga idan suka leka gefe suka leka gefe suka juya gaba da baya gaba zai makudu da arewa akwai wanda sai saran za su ganshi a ciki suka duba ko ina ba su gansu ba sai a rika bincike wa qalu zaka ji in wuta na cewa malana la nara rijalan wayya akai ne me ya faru ne bamu ga wasu mutanen da mun sa ran zamu gansu wajen nan ba a gidan duniya kunna na udduhum min al-ashrari mun kasance muna lissafa su a cikin shedanu shi ɗan iska kenan ashrarai tantirai waɗanda ba su tare da arziki muna sa ran ma su aljanna sun yi ban kwana irin daidai gidan duniya da ake kallon wasu wallahi wani shi yana ganin cewa kwata kwata kai da aljanna kun yi ban kwana akwai wanda ni kai tsaye gaba da gaba ya faɗa man cewa wallahi ku ne wannan duniyar rako mu kuka yi rako mu kuka yi kuma wallahi har yanzu ina ne ina kallon mutumin na ido ne lokacin da ya mana maganan ina dan kolo hakan nan akwai wani olu abokina wanda ke yawo ko ke aiki a gidan shi ana ce da shi arma shi arma ya je zai mashi wanke wanke irin abun nan an ce an ga wata sun tashi da azumi mu kuma sai muka zo da safe za a yi mashi wanke wanke a gida sai ce arma yaya kun dauki azumin yace a ai mu ba mu dauka ba sai mun gani yace sai kun gani eh sai mun gani ci to ai dama shikenan ku ji ai wannan duniya dama mu kuka rako rako mu kuka yi lokacin ni ina kolo shi kuma malamin makaranta ne a wannan lokacin malamin makaranta ne ci ai duniya rako mu kuka yi wallahi ba mun tada wannan magana mu rako su muka yi duniya saboda me ina ganin mu ba addini muke ba su ke addini Allah kana gani Allah ka sani Allah ka sa mu yi dan kai amin Allah kar ka bari mu kono a nan amin kuma mu kono a can amin dan uwa ka yi addu'a ka kono a nan a bakin ta makare a nan kuma ka je can bakin ciki Allah ya sauwaka amin Allah ka sa iyakar wahalar mu a nan amin nan kan bakin gurgudu muna shan ta muna sha bakin gurgudu kuma kowa daidai shi daidai da yake shan tashi azabar ka gane ai daidai yadda kake daidai da za a maka to amma wallahi cikin ikon Allah ba a je ko ina ba wannan bawan Allah me cewa mun rako su wallahi sai da aka waye gari shi da kanshi yana ce ma akramakallah bai kuma san waye ba dan shekaru akalla za su kai lokacin da aka wannan lokacin da muka haɗu da shi za su kai irin shekara 7 din nan muka haɗe shi a wani shagon littafi ana sai da littattafai haka ne larabci naje zan siya muka haɗu da shi sai ya ga wani littafi ya ce kai ka ga wani littafi wannan karanta ce sai dai manya larabcin ya yi tsauri da ya nace magani na karɓa na ci gaba da karantowa na ci gaba da karantowa ta ke Allahu akbar Allahu akbar kai
Allahu akbar akramakallah Allah wallahi bai gane ni ba ta ina zai gane ai bai ka san shi shi umcin yaro yaro yana karami in ya girma canza kama yace yayi kai kuma ka riga ka gama canza kamar ka tsaf duk inda ya ganka ya gane ka kai ba za ka taba gane shi ba a yanayin yadda ya sanni yargayyar gayyar batsayyar batsai ina ga maka wannan karshen kazanta dai a makarantar mu da gani an riga an rufe to kazanta ta wuce sai an yi taro taro a kama na zo a man wanka wallahi malam taro taro za a zo ai kun babban abin da ke bakanta mai rai shine in mata da ke zuwa suna kallona yana wankan ne shine bakin ciki alai to a haka ya sanni a yarbatsiyar batsi au tsigo tsigo haka ne ana kallona kamar a wulakance ashe arzikin ne wallahi idan ka kyamaci wannan to insha Allah ta'ala wata rana sai ka samu kanka a wannan yanayi da kake kyama ai ba a dawwama ciki ba a tabbata ciki waɗanda aka dauka ɗan lele a lokacin su ake ji da su ake maka za kaza su ake maka kayya kayya ban manta ko wanda in ka ganshi tsabtsab ginansu ɗan kwali sam dadi suke ji amma in ka ganshi sai a hankali to amma mu kuma da ake ganin muna shan wahala wancan lokacin ya kuma mai gari ya waya dan uwa idan kana so kai rumfa har a sha inuwar ka to ka je ka sha rana wanda duk bai sha rana ba bai ma kowa rana kuma duk wanda bai sha raba ba wallahi babu mai rabar sa Allah dai yana ga maka wani in dai baka sha raba ba to ba wanda zai rabe ka idan kana so a rabe ka to ka je ka sha raba ka tafi gona tun da safe kafin raban nan ta kabe kafin ta kade ta kasa to ka je ka sha ta kai aiki insha Allah ta'ala idan kaka ta yi zaka ana rabo ka eh za a rabe ka dan a sha raba dan uwa kai dan Allah wasu na nan suna kallon cewa muna kan bata wasu na nan suna kallon almajiran nan da ke yawo yanzu cewa ana cin zarafin su ana keta alfarmasu ana cin mutuncin su ana take haƙin su mu kuma muna kallon cewa a haƙin nasu ne ake kokarin nema musu mu wancan lokacin ana kallon cewa an take mana mu haƙin amma yanzu masu kallon cewa an take mana haƙin su kansu sun san cewa a wancan lokacin ashe sun kuskure fahimta ba a tabbata akan wannan tsarin ba a juri ba a menene ba a dawwama a wannan tafarki ina ga muku wannan dan lokaci ne zai wuce ka kina ka duniya za ta so shi idan kuma ka so shi insha Allah ta'ala sai duniya ta gode ba ta yi da shi Allah muna roƙon ka yadda muke jin jiki a wannan gidan na duniya Allah kar ka samu haka a lahira wa qalu ma lana la nara rijalan kunna na'udduhum min al-ashrari arama mala habibu gashi nan hannuna na hagu ga ala rahma muhammad salis aliyu kofa marusa gashi a hannuna ya dama dukkanin su duk wanda ya dafe kunnan sa yana rero karatun alqur'ani sai kaji kana tsuma to amma matsalar shine tsumarta ce kawai ba ka iya hawan hanyar da suka hau ba za ka iya ba iya tsumar ce kawai ba ka iya sa ɗanka a tafarkin da su suka hau suka samu kenan iya tsumar ce kawai irin abin nan ana san raƙumin yara daga nesa yana ganawa da ya matso fi azunduma da gudu ga malam habibu nan in ya hau munbari kaje na rero ƙira'a nan ta alƙur'ani matasa da yawa abin na burge su yana ba su sha'awa magidanta da yawa inda su na zama samu da sun hada shi da ƴaƴansu aure ka gane ai ga aran ma nan karatun nan kullun duk wanda zai kira zai ce yana jinjina da mangirma ga aran ma muna jin dadin abin da ake amma wallahi da yawa ba sa iya yadda su dura ƴaƴansu kan tafarkin da aka samu Qur'ani ba za su iya saboda suna kallon hanyar a matsayin kaskantaccen hanya mu kuma na ganin cewa a'a kaskancin ba a hanyar yake ba kaskancin yana nan a gare mu mu ne muka kaskanta hanya har ta zama yadda ta zama amma ko gobe ruwa na maganin dauda ko gobe ruwa na maganin dauda
sai dai in ba gwada ba a jaraba yan uwa a jaraba yan uwa a jaraba yan uwa mu rage ruwa mu taimaka wa makarantun nan mu taimaka wa malaman nan mu taimaka ma ƴaƴan nan namu idan ka taimaka ma dan wani to danka ka taimakawa mu zama muna jin ine da ake ji da iyaye su dauki nauyin malamai su karantar da ƴan anguwa su ba su abin da za su ci su ba su abin da za su sira su ba su wajen zama mara ba ake lale lale an ji malami ya zo a bashi masauki a bashi kantame mai gona a aura mashi mata kuma ba shi zai rika zuwa ya noma ba zuwa za a rika yi mashi ƴan anguwa ƴan gari za a zo a je gonan malam ayi saboda me saboda yana hidimtawa al'umma yau mu kuma kowa daga shi sai shi ya zai biya ma danshi kudin makaranta danka kawai ka sani danka kawai ka sani shi yasa gashi nan kullun bala'i kara shiga muke bismillah za mu shiga duhu kuma wallahi shiga duhu muke ta kari Allah ya sauwaka Allah ya sauwaka Allah ka sa mana makuta suka ce me yasa memu ne ba ma ganin mutanen da da gidan duniya muna kallon su matsayin ashararai ko nan gidan duniya an kace da kai ashirari to ana ganin ka mugun mutum ai suka ce attakhadnahum sikhriyan shin izgilin da muka masu bai dace ba akan daidai bane muka yi suke kan daidai muke kallon su akan bata am zaghat anhum al-absar ko ko dai suna ciki idan mu ne ba ma ganin su wallahi ba su ciki ba su ciki waccan kalmar ta farko dai ita ce izgili ne yasa kuke mana abin kuma ranar gobe kiyama za ta bayyana kararrawa ce kan daidai fasatadhkuruna ma aqulu lakum Allah ka tabbatar da mu inna zalika Allah ce lalle irin wanga batu lahaqqun tabbas gaskiya ne takhasumu ahlin nari husumi da ƴan wuta za su yi a cikin wuta Allah ce wannan wajibi ne tilas ne sai hakan ta faru kul inna ma ana munzir Allah ce kaga musu ni din kawai mai gargadi ne wa ma min ilahin illa Allah al-wahid al-qahhar babu wanda ya cancanci bauta face Allah kwara ɗaya tilo mai rinjaye wane ne shi rabbus samawati shine ubangijin samai wal ardi da kasai wa ma bainahuma da abin da ke tsakanin samai da kasai al-azizul ghaffar gagaro mai yawan gafara Allah ka mana kul Allah ce tambaya ga ya musu huwa naba'un azimun Qur'ani nan wani labari ne wanda yake babba antum anhu mu'riduna gashi nan ku kuna ta bujirewa ai gashi sun zo suna ta tambaya juna amma yata sa'alu anin nabail azim alladhi hum fihi mukhtalifun akan me suke tambaya juna ne Allah ya ce suna tambaya junan su ne akan wani labari wanda yake babba qul huwa naba'un azim kaga musu Qur'ani labari ne wanda yake babba yana kunshe da manyan labarai labarin tashi bai mutuwa babban labari ne ya kamata a kalli wannan batun ayi imani a yadda ayi aiki Allah yace wa ma ko kuma babu wa ma kana li min ilm ba ni da wani ilimi bil mala'il a'la da al'ummumin wadanda suke madaukaka idh yastasimuna lokacin da suke tattauna magana tsakanin su mala'iku kenan in yuha ilayya kawai dai ni an yi min wahayin cewa illa annama ana nadhirun mubin an ce kawai in zo mai gargadi a bayyane amma yaya suka tattauna ban sani ba amma ga abinda Allah ya ce sun fada tsakanin su gashi nan menene suke tattauna aran ma idza qala rabbuka lil malaikati inni khaliqun basharan min tin na'am فَإِذَا سَوَّيْتُهُ وَنَفَخْتُ فِيهِ مِنْ رُوحِي فَقَعُوا لَهُ سَاجِدِينَ نعم فَسَجَدَ الْمَلَائِكَةُ كُلُّهُمْ أَجْمَعُونَ نعم إِلَّا إِبْلِيسَ اسْتَكْبَرَ وَكَانَ مِنَ الْكَافِرِينَ قَالَ يَا إِبْلِيسُ مَا مَنَعَكَ أَنْ تَسْجُدَ لِمَا خَلَقْتُ بِيَدَيَّ أَسْتَكْبَرْتَ أَمْ كُنْتَ مِنَ الْعَالِينَ قَالَ أَنَا خَيْرٌ مِنْهُ خَلَقْتَنِي مِنْ نَارٍ
خلقته من دين قال فخرج منها فإنك رجيم وإن عليك لعنتي إلى يوم الدين إذ قال ربك كتنا لوكتنا أبنجيجن كيف قال الملائكة yake ce da mala'iku ce inni khaliqum bashara lalle ni din zan halici mutum min tinin daga yumbu kuma zan yi shi wa in qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilu fil ardi khalifa zan sanya khalifa a ban kasan nan yace fa idza sawaituhu idan na daidaita shi halitta sake ne ونفخت فيه من روحي كما نبوسا مسرينا ابن دا نيكي فاتا دكو شيني فقعوا له ساجدين دكانونكو ككفو كفادا غبان سكونا ماسو سجودي الله يهلكي ادم باي يهلكي ادم يبوسا مسري باي يبوسا مسري يجي للملائكه القورن دين فسجد الملائكه دكانون ملائكه suka yi sujudi kulluhum kaji taukiri dukkanin su ajma'una kwata an kada taukiri kenan wanda bai yi ba illa iblis sai dai iblis wata ayar tace kana minal jinni ya samu kansa daga jinsin aljannu fa fasaka an amri rabbih sai ya fita daga umarnin ubangijinsa saboda shi ne musamman ne karkare ka ta tashi kai dai kai abin da Allah ya saka inji Allahu Iblis shine kadai yaki istakbar ya girman kai wa kana minal kafirin ya samu kansa daga rundunar waɗanda suke kafire amma da yake Allah Allah ne shi baya yanke hukunci sai yayi bintike ba kuma dan bai sani ba a dan ya koya ma bayi ya ake hukunci kala ya Iblis Allah ya ce ya kai Iblis ma mana'aka wai menene ya hane ka an tasjuda kake yin sujudi lima khalaqtu bi yadayya da abin da na halice shi da hannayena guda biyu hannayena nasa nayi wannan bawa nawa nace kai sujudi kake yin sujudi dan me astakbarta girman kai kai Allah fa ya sani am kunta min al-alin ko kana kallon kanka daga cikin wasu madaukaka ne da sun fi karfin su yabin da nasa su قال ابليس yace ana khairun minhu Allah eh kware kuwa ina daga cikin al'alina din ana khairun minhu na ku wannan wannan da ka gan shi na fi shi domin kuwa khalaqatani min narin ni da wuta kai ni kaga tun daga nan ya fado ai ya kamata yace yayi kan shi daga wuta sai yace khalaqatani kai kai ni ne to nan to kenan tun da dai yin ka akai wanda yayi ka yana da iko akan kai kai ne daga wuta wa khalaqatahu min tin shi ko kai shi daga yumbu yoshe ne wuta za ta risna wa yumbu wanda wuta ita ce gasa yumbu ya ga surumi qala Allah ya ce to ai shikenan fa kharuj minha fita daga wannan matsayi da kake fa innaka rajimun kana abun jefewa daga rahmata wa inna alayka la'nati kuma la'anta ta da tsinuwa ta sun tabbata kan ka ila yawmid din har zuwa ranar sakamako kana cikin tsinuwa shedan fa yaji abin da Allah ya faɗa maimakon ya nemi sulhu ya nemi sasanci ya nemi lalama yace a zo a yi abin da ya kamata a yi wace alfarma ya nema a wajen Allah aran ba ala rabbi fa anzirni ila yawm yub'athun na'am qala fa innaka min al قال فبإذتك لأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين نعم قال فالحق والحق أقول لأملأن جهنم منك ومن من تبعك منهم أجمعين نعم قل ما أسألكم عليه من أجر وما أنا من المتكلفين نعم إن هو إلا ذكر
shakirun lil alamin kuma wa la ta'lamunna na ba'u ba'dahin Allah cika lada qala iblis yace rabbi ya ubangiji na Allah ina nema alfarma kwara dai tak Allah yace wace alfarma ce ce fa anzirni Allah dan saurara mani ila yaumi yub'asuna har zuwa ran da za a tashi bayi kaji mugu kaji mugu kaji alba'su yaushe ne alba'su yake bayan mutuwa ne fa ake samu alba'su mutuwa ce baya so wai a daga mai kafa ka a kashe shi har zuwa ran da za a kashe kowa a tashi kowa shi yana nan kala Allah yace to mun ji ka samu abin da ka samu amma wani kan bai samu ba fa innaka minal munzarina lalle kai din kana daga cikin wadanda ake saurara ma za mu daga ma kafa amma ba irin yadda kake so ba ila yaumil waqtil ma'lumi zuwa lokacin da wanda yake sananne ranan nan wacce za a busa kowa ya tashi aiki in aka yi kai ma sai ka mutu kala yace Allah hakan ma yayi hakan ma yayi sai zai wadatar yace fa bi izzatika la ilaha illallah ka auna wannan kalma rantsuwa shi dan yayi amma da waye rantsi da Allah wannan shike tabbatar maka cewa kafircin da aka yi a zamanin Fir'auna yafi kafircin da shi shedan yayi a lokacin da ya fara kafircin dan da Fir'auna aka tashi rantsuwa lokacin sa an rantsi da wane ne bi izzati fir'auna suka ce bi izzati fir'auna da izza da buwaye ta fir'auna to kuma shi shi dan din ma da ya kai su ya baro da ya tashi rantsuwa da Allah ya rantsi wanda shi ke gwada maka al'umma ta yi nisa ta yi nisa Allah ya sawwaka fa bi izzatika yace da izzarka da jalalarka ya Allah la ubuyannahum ajma'in tabbas sai na halakar da su duka dukansu aka ce duka yace duka yace duka ba yace to illa ibadaka minhumul mukhlasin sai dai bayanka waɗanda suke ababan tsarkake waɗanda ka tsarkake to su waɗanda bayi da na iya da su qala Allah yace to ai shikenan falhaqqu wal haqqu aqulu kaji gaskiya to gaskiya nake faɗa maka kaji wannan magana da kai to magana ce ta gaskiya ka je ka rubuta ka aji la amla anna jahannama minka sai na cika jahannama tsakaninka kai din wa mimman tabi'aka minhum ajma'in da duk wanda ya bi ka daga cikin su baki ɗayan ku kaga wacan walakin haqqal qawlu minni alqawlu inna ita ce fa qala fal haqqu wal haqqu aqulu gaskiya gaskiya ce nake faɗa maka ka sani duk wanda ya bi ka sai na cika jahannama tsakanin kai da su baki ɗayan ku shi dan yace haka ma yayi shikenan ya kuma shigo duniya kafin ya shigo duniya sai da yace adamu eh ya adamu innahu aduwwun laka inna hadha aduwwun laka wa li zawjika amma yayi tasiri ko bai tasiri ba yayi tasiri akan shi kanshi Adamu to tunda ko yayi tasiri kan ubanmu kuma ubanmu ya fi mu karfin imani ka gane yayi to wane ne yau shedan ba zai yi tasiri kansa ba sai dai abin da ake bukata shine duk idan ribata ta shedan ta ribace ka dan uwa ka gane cewa Allah ne ya jaraba ka ka dawo kadawo wa imma yanzagannaka min ash-shaytani nazghun fasta'iz billah babu wanda ba a samu fisga tare da shi fisga ta shedan ba wanda yafi karfin wannan annabawa sun samu wannan jarabin ka gane ai annabi yusuf a kurkuku ya aje Allah ya ce udhkurni inda rabbika me Allah ki ga maka fa an sahu shaytanu zikira rabbi falabisa fis-sijni bid'a sinin shedan ne ka kulai annabawa da yawa annabawa da yawa annabi ayyuba ba shedan bane tun zara shi annabi yunus shedan ya tun zara shi yace ka bagarin ka abun ya rutsa da kai ya kuma fita ashe matsala tana can gaba dan uwa mai ta istighfari wallahi babu wanda baya laifi sai dai
mu lazumci istighfari ɗan uwa, mu yi ta hailala da istighfari, mu yi ta tasbihi, shi kaɗai ne mafitar mu. Allah tabbatar da mu akan haka. Qul ma as'alukum alayhi min ajr. Allah ce kaga masa Qur'anin nan fa, bana tambayar ku wata ijara akan karantarwa da nake muku, wama ana min almutakallifina, kuma ni ba ni daga cikin masu kirkira, ba ni na kirkiri Qur'anin nan ba, ba ni daga ciki takallif, a'a ni ba ni kirkire shi ba, kawai dai an aiko man da shine aka bani aka ce in zo in yi wa'azi. In huwa illa zikirul lil alamin, alqur'ani nan tunatarwa ne ga duk duniya, ba kirkira ta bace. Amma idan kun ki ganewa, wala ta'lamunna naba'ahu ba'da hinin, da san zaku gane hakikanin labarin da qur'ani ke baya ke gaya muku. Duk wanda ya ji shi tsakanin kasake, ka gane ai tsakanin kasake ko tsakanin itace, in ma har zai ji, ka gane ai, ka san kasake jam'un kasko kenan ko, to mutum zai gane. Wallahi zummatullahi, duk wanda yace babu tashi bayan mutuwa ƙarya yake, zai tantance labarin da alqur'ani ke bashi bayan wani lokaci, babu dadewa. An kare sura ta kare, kuma lokaci ya cin mana. Sallallahu alaihi abin da makaranta ya zan daidai, Allah ka ba mu lada kuri da muka, saboda karancin sani Allah ta'ala ka mana afuwa. Marasa lafiya mu gida ko asibiti, Allah ba su lafiya. Masu lafiya Allah ka azurta mu da bauta maka yadda take bukata. Iyayen da suka yi mana silar zuwa wannan duniya, wadanda suka rasu Allah ka ji kansu, masu rayuwa da mu da muke tare da su Allah ka mana arzikin cika da imani. Dan kaso marasa jari Allah ka ba su jari, masu jarin hannu karami ne ko babba Allah ka ba su ciniki mai albarka, ma'aikatan gwamnati Allah ka musu ci gaba, mu dalibai da muke bisa hanyar neman ilimi Allah ka ba mu ilimi mai amfani a gare mu duniya da lahira, wadanda ba su da gidajen kansu Allah ka ba su, wanda suke da shi Allah kara musu, masu karancin sutura Allah ka wadata su da ita, wanda suke da ita Allah kara musu, yan kasuwa da suke zuwa cikin shagunan haya Allah ka hore musu nasu, wanda suke zuwa cikin nasu Allah kara musu, yan kuwa da ake bin su bashi Allah ka hore musu abin da za su biya, wadanda suke bi Allah ta'ala ka sa a biya su, dukkanin mu kowa da hanyar neman su ta alkhairi Allah ka masa kyakkyawan buri. Ku karanci salatu annabi tare da istighfari, mu haɗu a Fatiha, abin da muka roƙa Allah ta'ala ya karba mana.